ni kiɗa mamur ya maji samaki ya zan shauɗa ɗakin bada ya soya ɗan wasu da ya yi zubo zance sai masa tambi Anas nake yi birayin kujerin yi da kowa ba akasi in yanzu ka sai ka ga harshe tuntuɓe ajiya ce ke sanya abin amfani har ya rabe tunawa sun yan yara a daura idanu sai ya labe duka sun so ko kayan gidansu yake yi kwalba kwallo ne ta shi ne manta masoyi a hasashe an ce yanayi da mutane sai dai bari da ganewa ko an ida dole kuna ma ta yi ƙoƙari kuma carbi sai an yi alama yake yin kyawun shiri tabi'o'in mu da yanzu daban da na dauri aitata sai abin akuyoyi tsari daga wayo ya doshi gabanin yara sai bambara mai yalwar sauri a cikin tafiya baya son jira me tafi ka ta yi kyau a ciki na taba zancen warwara ku ji zance domin bana ta da rabara daga kanka inda wata zaka ga zara ita sanda ta zama ido ga makafi ba tambaya duka nisan zango na gaba ka bata in kai tambaya ni ba na gane daɗi na ciwon har ba miya halin nan na mashi ne zaɓin rabanya idan kwai matsala kuma sai mu musanya sai a barwa mata su sun ka gware gun ɗaurin gani a yi yaɓe shi ne ita za ya ganewa kyawun gini na yi dace in na yi batu jama'a sa amsa mini wata ramma ni abin sai ta zama ni duka aiki in zane sai su taya ni ga masaki kwarashi yake shi mazari sai gun mai kadi manazarta su ne suka cewa zuma ta kere mani mara tsoro shi za a fitar a mutane a yi marnadi tafi gefen ruwa nan ne za ka ga kwaliya makazanta su sai a kira su da dauriya ce na gurji mai dace shi ne jama'a ke ce